Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau za mu yi magana akan product wato wanda yake sabo musamman ga masu amfani da POS na kamfanin Moniepoint. Wato ganin yadda abin yake da fa'ida da kuma muhimmancinsa a wato ga 'yan kasuwa musamman masu shaguna, masu restaurant, masu hotels da sauransu. Wannan product din wato gaskiya yana da matuƙar muhimmanci a ce kowane wato ɗan kasuwa ya yi amfani da shi tun tashin farko. Sabon product ne da ake kira da MONIEBOOK. Ka taɓa jin labarin MONIEBOOK? MONIEBOOK shine reliable ERP tools for your business. Wato wata manhaja ce da an kai design don ɗaya ta taimaka ma mutane waɗanda suke 'yan kasuwa wato ta hanyar wato managing ɗin kasuwansu wato da kuma ajiye recording da kuma report, wanda wannan abu ne wanda yake ci ma 'yan kasuwa tu a ƙwarya. Amma dai wannan karon wato Moniepoint sun hito da wani tsari wanda zai taimaka ma kowa da kowa. Takaitaccen bayani akan abin da ya shafi wannan MONIEBOOK din, idan baka yi rijista da wannan wato sabon product din ba na MONIEBOOK na Moniepoint, a cikin wannan bidiyon zan gwada ma yanda za ka iya yin rijista. Bayan na haɗa ma mahimmanci ne daga ciki ƙwara 1, 2 zuwa 3. Na daga cikin mahimmancin wato shi wannan MONIEBOOK din shine idan kana da shago kana sayar da kayayyaki a duk inda kake, komi nisan wato garin da ka tafi, za ka iya kallon abin da a cikin shagonka a daidai lokacin da kake so. Za ka iya gano abin da an ka sayar a cikin shagon kuma da wanda ya sayar da shi. Misali, kana da wato ma'aikata mutum 3, 4 ko 5. MONIEBOOK zai baka dama kowane ma'aikaci ya zama yana da nashi pin da zai iya login da shiya domin sayar da kayan da a cikin shago. Na wannan tsarin yana da matuƙar wato daɗi idan kun fahimce shi da kyau. Bayan wannan wato za ka iya samun abin da aka ce ma real-time stock level monitoring, wato ta yanda za ka iya gano menene a cikin shagonka at the same time ɗin da hake bukata, ko in ce aka ce real time wato ya zama kawai instantly abinda za ka iya ganewa kai tsaye shagonka ya yi ƙasa. To wannan MONIEBOOK ɗin idan ana amfani da shi a cikin sana'arka ko business ɗinka, zai baka damar da za ka fahimta cewa lalle stock ɗinka ya yi ƙasa, kana da bukatar ka je kasuwa. Sannan kuma za ka iya wato samun wato abin da aka ce ma bulk import and export of inventory list. Ta wannan za ka iya fahimta in ka kawo kila product ɗinka ƙwara 1000, to idan ya kai ka sayar da ƙwara 700, za ka samu signal wato cewa lalle kayanka na shago sun yi ƙasa, akwai buƙatar ka yi oda zuwa kasuwa. Sannan da sales tracking, wannan sales tracking ɗin shi ma zai taimaka wurin wato fahimta abubuwan da wato performing ɗin kasuwan naka, tun daga abin da ya shahi daily, weekly har monthly. za ka iya fahimtar cewa business ɗinka yana growing ko bai yin growing. To wannan MONIEBOOK ɗin zai taimaka ma ganin cewa wato ka samu tsari mai kyau kuma ka kiyaye dukiyarka ba tare da wato ta zama ta yi missing ba. Daga nan zan so in gwada ma website wanda za ka yi amfani da shi ya don ka rijista wannan MONIEBOOK din. Shine wato monieBOOK.moniepoint.com. idan ka tafi yana budewa, za ka taɓa sign up, sannan ka zaɓi username da za ka amfani da shi, sai password, sai kuma ka zaɓi wato username. Ga username din nan zan rubuta ma shi a saman screen don ka gani. Website din ma zan rubuta shi ma za ka gan shi. Sannan zan wato nuna ma price din kamar yadda za ka gani su ga sunan jan wato
ga sunan zan gwada ma yanzu. The next abin da zaka gani zan aje ma yadda wato price din yake na monthly ko kuma quarterly ko weekly ko abin nan yearly da sauransu. To a takaice kenan, idan na zo next video insha Allah zan iya ɗaukar gaba bayan gaba ko kuma abin da ku mutane kuke bukata ku ƙara fahimta dangane da Moniebook din, kila a comment section za ku iya faɗa muna, domin next video din mu sai ya zama wannan abin za mu tattaunawa akai. Wanda bai ya zan baya wato biyan mu a cikin YouTube channels din mu zai iya muna subscribing ko liking ko kuma sharing. Za mu ɗora muku a shafin mu na TikTok ta wato TK1 Communication da kuma page mu na Facebook insha Allah. Sai an jima.